Masu kallon mu kamar yadda na gaya cewa ku cigaba da kasancewa tare da mu, kada ku tafi, kar ku banni kamar yadda ni ma ban bar ku ba. Zan cigaba da zakulo muku jarumai kala-kala. Walau jarumi ne mai bada umarni ne, producer ne kai, yayin da sake zakulo muku wani director mai bada gudumawa a harkokin fina-finan Kannywood. Yalla bai barka ne. Barka da lafiya. Lafiya alhamdulillah. Yalla bai kuna gaya masu kallo sunanka? To alhamdulillah da farko dai sunana Isiyaku Abubakar Jalingo. Isiyaku Abubakar Jalingo ga ka a inda za a haska fim din nan na wato kawayen amarya. To me zaka faɗa game da duba da yanayin yace ana kokarin haska fim din ne ba a fara haskawa ba, amma ya ganin fim din nan shin zai yi kyau, akwai sakonni da mutane za su karu da shi ko kuma dai kawai alamun akwai shirme a cikin fim din? Ba maganar shirme, ai fim inda an ce fim ba maganar shirme. Da yadda kai ka kalla bai maka ba, wani kuma in ya kalla saboda ya burge shi zai so kuma next time sai ka ƙara kallo. Saboda haka wannan fim kawayen amarya fim ne unique film, abin da gane da unique film ne irin da ba sabon irinsa ba, saboda ni ma na dan taka rawan gani a ciki, shi yasa ma na zo na gani ni ma saboda ni da kaina in ga me nayi a ciki. Amma ina sa ran duk wanda ya kalli kawayen amarya, in Allah ya yarda kawayen amarya zai burge shi, saboda Sandanja yayi iya kokarinsa shi ma, su Yakubu Muhammad Alinu, an hada stars aka hada sosai a ciki, wanda dole in baka wannan kana wannan kasan kowa da ra'ayinsa, amma in Allah ya da kawayen amarya zai burge jama'a. To shi ke da zaka mana alƙawarin cewa za ka kasancewa tare da mu yayin da aka haska fim din, domin ka mana ƙarin bayani a game da wannan fim din nan, duba da yanayin ba haska fim din ba, amma na gwarin haskawa, ka ga mana sakonni da fim din nan ke dauke da shi. Ba matsala, na shiga na fito haka kowa ya kalla, saboda haka sai mu tattauna da 'yan kallo. Shi ke da rata. Ba matsala. Mun gode. Yawa, shi ke na gode. Yawa, masu kallon mu wannan director Isiyaku Jalingo kenan, ɗaya daga cikin jarumai kuma masu bada umarni a harkokin masana'antar fina-finan Kannywood kenan. Kun je da tattaunawa mai kasance tare da shi, amma masu kallo ku ci gaba da kasance tare da ni yayin da zan ci gaba da zakulon ku jarumai, producer, director, marubuci, soundman da duk wani dai wanda yake bada gudumawa a harkokin fina-finan Kannywood. Kar ku gaji. Na gode. Kada kuma ku shafa, sunana Muhammad Awal Abdullahi, wanda aka fi sani da Awal G-Star, take cewa kada ku manta danna subscribe, sai ku danna kararrawa, domin hakan zai ƙara mana ingancin samun followers ɗinmu na YouTube. Mun gode.